Asiya san ke nisa a zuciya. Za a sha nema ƙa'idojin sau da kakin cika tun da kin girma. Ko a tarihi aka waiwaya sunan kina dan ma ta gaban ceke. Asiya zan kula ki kamar marainiya. Ganin ki ya sa da kiɗima, soyayya an ce ruwan zama, jira da in sha a korama. Gani ki ban dama idan da yau girma, gani ki ban dama Asiya dan da yau girma a zuciya. Ce kike waske kwalliya tsafta da naisuwa babu tamkarke. Da kin fito gayu ta ko'ina ke suke leke. Ke ake ribibi a zo a gatin da kin zama to zinariya. Kaga na yi ado na caɓa kwalliya, na yi shi ne don Asiya. In kaga walwala a fuska ta da dariya, waye su da Asiya. Soyayya ce muke bilaki da gaskiya tun daga kogon zuciya. Rana ta aure Allah ya kai mu in zamani ne angon Asiya. Yaushe mafarki na za ya zama gaske, wai ni yaushe tunani na za ya zama gaske. Ba ni san wata ya mace sai ke, ban ganin kyawun mace sai ke. Ba na boyewa a ko'ina na shirani ne na Asiya. Yar budurwata, yar budurwata.